canjin kuɗi da ake yi barkatai a wannan ƙasan. Hakika wannan abu da yayi abu ne mai kyau, domin wannan hanya zai hana makiya wannan ƙasan samun dama da suke yi wajen canjin kuɗi ta hanya barkatai, wanda suke amfani za su samu kuɗin Najeriya da yawa su canza shi da dola wanda yake zai zama kuɗi kaɗan, su je su mallaki su taimaka wajen samo makamai wanda ake yaƙi da su a wannan ƙasan. Hakika wannan abu ne mai kyau, kuma kamar yadda muka sani 'yan arewa su suka fi yawa a wannan harka na forex, wato harkan canjin kuɗin ƙasashe. Wannan dalilin yasa sakamakon shi shugaban babban bankin Najeriya ya fito daga kudancin ƙasa ne, sai wasu 'yan arewa suke ganin kamar wannan abu da yayi ne don ya dakila 'yan arewa. Kamar yadda muka sani shugaba Muhammadu Buhari ɗan arewa ne, kuma dukkanin wani wanda yake da wani madafin iko a ƙasar nan shi shugaba Buhari ya naɗa shi, ba kuma zai bari wani ya zo ya kawo wata doka wacce za ta mai da 'yan arewa baya ba. Hakika wannan abu da ya kawo doka ne mai kyau wanda yake zai takaita a shigo da muggan makamai da ake ƙasar nan wanda ake yaƙin mu ko dare da rana.